Assalamu alaikum warahmatullahi dai ma barkamu da yau. So yau za mu yi bayani akan yadda ake mai da application ya website ya koma application. So da farko yau ne farkon zuwan ka cikin wannan tasha, ka daure ka danna mana alamar subscribe da alamar like. So mu je cikin bidiyon. Idan ka shigo cikin Chrome ɗinka sai ka rubuta appcreator24.com. So idan ka rubuta sai ka danna shi. So bayan ka danna shi, idan baka da account akan su sai ka danna sign up, kana saka da ka sa email da password. So ni yanzu dan yi login account ina kamar yadda kuke gani website ɗin suna da mutane akan su sosai da sosai. Ya kai shekara 10 ana amfani da shi, daily mutane kusan miliyan 5 suna amfani da shi. So ga dai sauran wasu bayanai in mutum ya shigo zai iya sai ya duba. So yanzu ni bari yi login account ɗina. So kamar yadda kuke gani na yi login account ina. Wannan application ne wanda na haɗa su. Wannan application ana creating application da yawa. So yau za mu yi bayani ne akan yadda ake na data, kamar kana da beauty website kana so ka mai da shi app. So yau da mu yi bayani akan shi. So wanda da kuke gani application ne na game, kuma a cikin wannan website din na haɗa shi. So kuma insha Allah kuna bibiye da mu da mu yi bayani duka yadda ake yi, da yadda za ka haɗa Qur'ani a ciki, da yadda za ka haɗa application na music ko na video. So ka je ka dan daura masa talla, sai ka daura a Play Store, nan ma za ka na dan samu dan wasu commission. So abubuwan da ake a cikin su yana da yawa. Inda kuna gani wannan Wison data application ina ne na sai da data, Sadi data shi ma gashi ne, kuma yana available a Google Play Store ma. Da farko ku ina ku bare gwada muku haka ba, daga zaran kun shigo nan koyi da ya kawo ni wajen nawa ne. So idan ya gwada haka ka danna create application, gashi ne sai ka danna create application har mu danna. So kun ga idan ka danna create application zai kawo ka wannan fuska. So nan farko yana so ka saka sunan app ɗin ka yake so ka saka. Misali har mu kaman yana da wani domain wanda ban yi amfani da shi ba, bari saka kamar ka Sadi Tech. Ina da Sadi Tech. So in ka saka sunan app ɗin da kake so ya fito. So nan bayan ka sa sunan app, so nan ana so ka yi uploading file. In kana so ka yi amfani da logo nasu kenan. So in kuma kana da logon ka sai ka uploading ka sa shi. So nan kuma za ka rubuta description dan abin da ya shafi app ɗin wanda mutum zai gani, kamar idan ya satin a Chrome haka, ko abin da ya shafi app ɗin, so za a kawo masa shi. So bari mu yi amfani da nasu logon kawai. So bari mu duba nasu. So na sa wannan logon. So sai ka zo ka danna next. Ai ka rubuta description. Kawai da dan bayani kawai da ka dan saka abin da ya shafi abin ko. So sai ka danna next. Bayan ka danna next nan yana da tambayan ka za ka yi wani design ne a app ko ba za ka yi design ba. So abin da ya fi shine za mu zo da mu bayani akan yadda ake cire nan, ko sai ka danna next, ka bar shi ko akai ka danna next. Za mu zo mu gyara ta gaba. Bayan ka danna next gashi yana tambayan me da ka kirkira nan. Kun ga bayan da na faɗa muku su ana yin abubuwa, ana kirkiran game, quiz da dai sauran wasu abubuwa haka akan application. So kai da ka zaɓo wanda kake so ka kirkira kenan. So mu da mu taɓa web app. Bayan ka sa web app sai ka dawo, sai ka yi zoom in haka. So bayan ka yi zoom in sai ka saka title website, example kenan. Sai mu sa haka kamar Sadi Tech. Sunan da muka sa haka a baya. Nan kuma ka kwafo domain din sai ka saka shi kamar haka. Misali https .com.ng. So idan kana so direct, idan mutum ya shiga cikin site ɗinka kawai sai yana kai shi wajen login, so sai ka sa slash mobile. Sai ka sa /mobile. So shine daga zaran mutum ya download app ɗin ko zai kai shi wajen login ne. So in bai register ba sai kuma idan na register sai ya register. Saboda abin da yasa nace ku sa /mobile zai na kai mutum wajen login, saboda tunda mutum koyaushe in zai shigo ai dole sai ya yi login. So kuma in aka sa /register kuma kun ga koyaushe zai na zama a wajen register ne. Sai ka nemi mutum ya danna next. So idan bayan mutum ya danna next sai yana go to manage. So kamar yadda kuke gani yanzu ko iya editing ne ya rage mana a wannan app, mun riga mun gama creating application. So sai mutum ya dan yi zoom in, sai ya zo ya shiga ya duba abubuwan da zai duba kamar general,
idan mutum ya danna general inda ka so ka duba sex da dai sauran wasu abubuwa da mutum ya kamata ya duba. Nan bashin nawa kake su bukata sai ka saka, kamar dai wannan bashin da suka ɗora mana automatic yayi, sai mun zo ƙasa mu gani. To kamar nan da kuke gani tun da mu ba talla da mu ɗora masa ba, nan komai yayi daidai, sai mu danna na ƙasa. So ga na ƙasa nan in description da ka rubuta bai ba sai ka dawo ka ƙara duba, sannan mutum sai ya bibiya hankali sai ya zo duba in akwai abin da yake bukata ya ɗora ma abin sai ya zo bari mu danna sha. Wannan sha tun da bara mu ɗora message domin beauty website muka mayar da shi nan. So da dai domin inda na saka ba beauty website bane, haka website ne na bude haka na ɗan labarai, so ko dai saboda na muku example ne in mutum yana da beauty website yanda zai. So wai mu danna yawara wajen design na idan mutum ya zo wajen design, so wajen kalo nan kalan da kake bukata da ka samu a website ɗin kenan idan mutum ya shiga kafin ya kai shi wajen login. So akwai yanda nake so na bara muku yana tunani yawara. So gashi na menu tab ɗin nan sai mutum ya mai da shi wannan wanda baya da designing kenan sai ya danna save. So sun da beauty website ne da kaman wani app ne da ba haka ko wani labari ko wani abu shine da ka bar shi. So ga icon ɗin nan mutum bai masa ba sai ya canja. So kamar yadda kuke gani kuma tab icon shi ma wannan sako ne akan kana so ka samu application ka notification, shi ma za ka yi amfani da wannan shashin. So amma mu bara mu saka masa notification ba gaskiya, saboda notification ba wani kyau yake ba. Bari mu duba settings. So yana tunanin kawai mutum idan ya haka ya riga ya gama creating video, ya gama creating app ne shi. So abu na farko da mutum zai yi shine sai ya danna nan download. Idan mutum ya danna download ya kai shi. So kamar yadda kuke gani gashi nan app mu ya riga ya gama. So idan kana bukata misali a ce kana so ka daura shi direct a Play Store ne, so kana bukatan file sai ka danna wannan file din kawai direct. So in kuma za ka yi amfani da wannan amma bayan ka gama ya kai downloading, so sai a je a mai da shi file a yi uploading shi a Google Play Store. To sai mutum ya danna download. Yanzu a website din mu ya riga ya gama koma haka sai mu danna downloading. Bari mu dan jira shi ya gama. So kar dai kuma ta hanyar ne farkon zuwan kwanan ta sha da Allah ku daure ku danna mana alamar subscribe. So gashi ma wajen rubuta na dan samu matsala na sa sadi tech da rubuta, so na rubuta na abu daban. So bari ya gama install. So kamar yadda kuke gani gashi nan ya gama, sai mutum ya danna open. So kun ga kamar yadda kun ga icon din da muka sa kun ga dan yi showing ya fito haka ya dan yi kyau. So sai mu jira ya wuce. So ni na faɗa muku kun ga dake ni na faɗa muku dama blogger website ne. So kun ga blogger website ina da na bude na daura masa app. So gashi nan ya riga ya bude. So domain ne haka da ina da blogger website akan shi. So shine kawai na muka example da shi. So kun ga yanda abin yake. So haka mutum zai bin yana da beauty website sai mai kun ga shi blogger website da ke na da talla, kun ga talla ya fito ake. So mun gode da kasancewa da mu da kukai, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.